Sarkani I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Wai, Allah ya sare bai gane ni ba. Wai, amma bari dai canza riga da Jackson. Lalle canza riga bai gane fuska. Sarka. Wai jirgi na gani aka helicopter ka anya wai akwai dun Najeriya akwai iri ne akwai iri ne ko kai abin kawai gafin wallahi ban taba ganin jirgi ba yau ba taba ganin jirgi ga rayuwata ba kamfan yau akwai wata saboda su duri helicopter na kai bari dai da kan jingiran dan gashawa kai akwai wani rayuwa kai ne ba ga jirgi suna wada wala sama ga jirgi a jirgi sarka ina nan dan ambursa ina karatu can Switzerland sai ni gane taba ganin ka abin hawa mai ne to ai nan ne dan nan garin kayan gola kayo da abin ni la ma da kai Switzerland ba Switzerland bola tongalla ka nan yola ko tongalla ka ta yin Switzerland
hukuncin da kan ina ai ni in yadda mun so ka yadda wala ko kai ni ka ji ta kasan nan ta da wasu ka an samu kala wasu ka ta ina ni ba da wala kila ma editing na ina zai zan yi bari editing lalle ma mutane su mace wani ne wato sarƙar ga daga kana bani labari akan ta ita suka ta guje akan ta kam lalle ba akwai gura uwala uku bayar suka wuce suna son akan sarƙar gata son gudu suna ta gudanar gani lalle akwai uwala na shekaru uku da suka wuce ya ba labarin wannan sarƙa lalle akwai rikicin da bai taɓa ƙarewa na bar ma in ji ƙasa in ke a wasu sarƙa ne ubannan kai wallahi kamar da wajajen gana da ganin su na ma zan gani shi bari ke Sarkani. Is the fakest, I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. wallahi na ba mu kuma tawayi ba in ce in ga me kada hakan mu guda da shi ya da na ganin shi kenan yanzu kai duniya ga ka guri kai ne kullu ni kaman bari kai na ya marhi wallahi har ka ga in ba nuna kai kai ma ka dan hito ba kun haka samun ba gaba ɗaya kuma cikin dai labaran nan nake jin labaran nan na ji an yi batun wata sarƙa ta miliyan 5 wannan sarƙa ta sami ta miliyan 5 in dai ba labarin ƙarya na suka ba na san wallahi in gidan TV ɗin da in gidan rediyo wata su labarin ka cici ai da na samu sarƙa nan ta miliyan 5 kan bura uba duk duniya duk Najeriya ba mai gane ni wallahi ai da na hito a can shikenan wallahi sai dai in koma kasashen waje da zama to wa zai zama wa Najeriya da kayan kuɗi da babu can naka zuwa in te can ko Saudi Arabia ko in te ƙasa Switzerland ko ya dai himi amana to na zauna nan da kartan kafirin alad kullun da mai kaɗi gaba ɗaya dai komi da ya ɗaure minti an bursa gaba ɗaya komi ya sha wuta da lura sai dai a gaba da roƙon Allah gaba ɗaya Allah wani ranar naka ya lalace ni dai labarin nan wallahi da na ga mai irin fuskar nan tawo kenan na ce in bari har da sahi kuma ni yanzu inda ma na zan bidan inda studio din nasu yake wajen aiki shine Allah lura ta yawa ban ma san inda zan ganin studio nasu na aiki ba in ma tai idan da na ga studio nan ban bari ya ramin gayan nan zuwa nake nima in hito a can a gane ni ai da ya bi dan mai aiki ce aka ga huskar mu guda dole ma dila ala hakuri ko ba a bi dan mai aiki ba na sai yana dan bani wani abu na dan rage hasi kuma ya sha wuta ni wani ma an tishi ga garkacin nasu tukuru in gani ko ina samun wazo ga gare in samu ko ta sayan gida ta dan gaba ɗaya garin ga ko miya dan magi kololo gaba ɗaya ko miya dan minti gaba ɗaya assalamu alaikum wa alaikum assalam ai wallahi take san ku kai wai ga wani gai dan guntu bai ne da tsoho bane gashi guntu karamin kai gare kuma hanga ya dan da wasu kuma tuwa hanga kuma dariya haka na sani ni da ka gani nan wallahi na nan sai Allah na gato da wani kyalle ni ban dai sani ko dan daba ko dan shiya ko dan bella turki ko dai dan wani abu wai wasu ka tara ni dan kai ya gane ni da na kammalin cin uba ina zan ba wata gargada ni da gaskiya la babu wanda sani to mi haka da dace ku dan tuno dai ni wallahi gaskiya ban sai ba sai dai an jima dan wallahi sauri nake Allah tira na wallahi sauri nake sai dai an jima ni babu kamin na sai ba so ka shiga lamarin da ba na wallahi shi abu amma ka ni lamarin da duk ba na ban shiga gaskiya na ka zo da kullallen ragga da fuska ni duk lamarin da wallahi ban shiga wanda dilban sun kasa matsala idan ka aso ne wanda sarka to zan baka 5 million wata ne saboda su mutane suna da hadari kuma
idan ka an so min wannan sarka ka san da ita ta za mu mallaki kangon duniya da tsafi da ita kuma ka biyo min da jini ka biyo min da jinin mutane ka biyo min da jinin bakin mutum sannan ka biyo min da halishin bakin mutum sannan ka biyo min da jinin kwanyen mutum ka biyo min da jini kuma da kwanyen mutum kuma da gaba ɗaya abin da ya shahi dangane da jikin ɗan adam muna so ka biyo mana da shiya don saboda muna so mu haɗa shi da sarkar da idan ka an so ta muna so mu haɗa kangon tsahi da ita da duniya gaba ɗaya mu mallaki duniya saboda mu ka san kwarangwal da mu da ku akwai abada muna tare ba irin bil adama muke ba muna cika alƙawari yes boss ko bi kace daidai da kuma ka kula sosai saboda akwai hatsari ka san ina da kwaɗayi muna so mai amfani da suwa ka biyo min da suwa kaji kar a samu matsala ka san wa shi ne a big issue din yes boss wallahi ga nan da yadda na haɗu da shi wallahi sai mai kare jini biyu da jini to na gama ai su biyu na ma na gani kuma wannan kai wallahi halin yana ga cikin zo duk wanda na gani da sarkan nan wallahi gaba da suna shi sarkan nan kuru bala'i na suna shi da wallahi ko za a kare jini biyu da jini suna shi sarkan nan ya ga tunawi wallahi wa ta ba yayi oga ne lalle yaro ne amma ta zalin ka duk yadda za a yi ina dani kan mai wallahi dulle muna mai irin huskata wai kyau shawari guda ɗaya da na ga jirgi ni wala bakin cikin ne ma ni dan saboda ya ma me kwai da kwai ya ana ba so ba shi haɗa da shi ko da so gudana in ci kaniya ta in an shi sarkata in sai in kai maku gashi nan baban bola ya ban wazo biya in sai koko ha Allah kan bala yake ha wane tuku kamila be za ka ci min saka bai yiwa wallahi waye ta ba ba wane ai ka kira ruwa wallahi a ta mutane ka ba wallahi tabasi ya zo ya dace muna kaza guda daga cikin kajin mu ha ya faura ya na mai adda ka bar shi mana wannan karamin dan lawa tun da cikin kokodayen ji ana cewa wata sarka wacce sarka wai wannan sarka wala indiya kan sarkan nan ko gani nayi kyale shi ɗaya ta yakka ko banne ɗaya shi duk da za a yi sai an yi sarkan nan ta yi to kyale ɗaya da shi ga ya taho mana kai in je wai ina bi ɗaya sarka yaro na bi ɗaya ni za ku ra man gadanci niya can buro uba kai that is why kamar shi wallahi da ya tasirin komai akan abalantana ma kai karamin kwaro wallahi suka kawo sarkan nan in kuma akwai abin da zaka yi diba garan ka to ha gwada kai kawo sarkan nan ko baka ji aka yi ma magana
limon faran kuyi. Sarka sarka